Wata kungiyar haɗin kan Niger da Najeriya ta gudanar da taro na mako ɗaya a birnin Yamai da ke jamhuriyar Niger domin ƙara jaddada zumunci da ƙaunar juna a ƙasashen guda biyu masu makwabtaka da juna. Ƙarƙashin jagorancin shugaban kungiyar Muhammad Roja ga yadda taron ya gudana. Iyayenmu godiya, muna yi wa malamanmu da sarakunanmu godiya, muna wa al'ummar Niger da Najeriya godiya, sannan muna kuma hukumominmu na Niger da na Najeriya godiya. Wannan taro, masha Allah, masha to, wannan shi ne burinmu, wannan shi ne burinmu, farin ciki ƴan'uwan tata. Ko dai matasa ne kuma su matasa gaskiya gaskiya kirana da zan kiga matasa su ne aha ko kwantar da hankalin mu mu zauna lafiya sannan kuma mu fita kabilanci tsakanin mu shine eh sila frik gigani Niger da Nigeria uwa guda uba guda absolutely ba muna godiya sosai yes sir Allah ya kara mana lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya da zuci merci Ramishin mun gode sosai dukkan yeshuwa da fatar zuwa gare ku Ramishin jo rappel Ƙarshen wannan rahoton kenan tare da ni Yusuf Dahiru labaran hijira